Auren bauta littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da din tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin auren bauta littafi na 11, yayin da littafin da gabata littafi na 10 mun dakata ne daidai inda dan haka dai na rike mata hannu tare da cewa na haƙura, amma wallahi saboda ke shafe min gefen fuskata ta yi, sannan ta ce yauwa yar albarka. Zama ta yi ta dinga bani sakonni ta yadda ma zan kama sabit jinta kawai nake, amma fa abu guda ban ma jin zan iya, amma kasancewar bana son ta ce na ki jin maganar ta ne yasa kawai sai gyada mata kai nake yi kamar ma ina ji. Ta gama zancenta sannan ta yi min sallama ta fice, ni ce har da raka ta bakin kofa sannan muka yi sallama. A littafin da ya gabata ma saurare Auren ne suka yi sallama, ba fa ni ne muka yi sallaman ba, dan na kalli kamar cewa take me yasa ni na shiga labarin, to ba ni ne muka yi sallamar ba, ita ce. Tun daga lokacin na koma ba na yi wa Sabit musu, duk abin da yake so ina yi mishi, amma fa babu batun sakin jiki da daren nan, ko kakkaɗan ba na sake masa jikin. Rannan da safe yana zaune akan dining table yana breakfast sai ga call. Yadda na ga ya ɓata fuska sai na ɗauka ko wani wanda yake damunsa ne, amma ga mamaki sai na ji ya ce Olli. Ya duba, ban san me ta ce masa ba, na dai ji ya amsa mata da Olli. Ki zaman ki ku gama sayayyar ku a nitse, ni san ma ba a takure nake ba. I'm taking really good care of myself. Don haka karki damu, kin ji ko? Shiru yayi inda ta ci gaba da mai masa da martani tana maida masa, ni dai ban san me suke faɗa ba. Only babu komai. Ko wata ɗaya ma za ku ƙara is okay by me. Ni yanzu I am really busy at the office. In na fita tun safe karfe 6. Ba na dawowa sai karfe 12 na dare, don haka I am really busy. Gwanda kawai ma ki nutsu ki shopping ɗinki. Waya na ga ya zuke. Waye ga zuki ta malle? Ina kicin ina iya jiyo sa yana ta zankaɗawa matarsa gidahu ma ƙarya. Wai office tun safe sai yamma, mutumin da sai kusan karfe 9 ma yake fita, kuma duk inda ya kai karfe 6 ta yi na yamma ya dawo, amma shine yake shararo wa matarsa ƙarya. Wannan sharhi kai gaskiya wasu mazan ma fa sai a slow da lamarin su. Kaji wannan mutumin fa da cewa wai sai karfe 12 dare fa. Ina jin sa fa ya gama lallashin ta akan har kar ta dawo ko ta gama shopping din ma ta zauna ta huta, har da wani cewa ko kin gama ma ki zauna ki huta a can. Wato ga banza ta samu to wallahi sai na san ma yadda na samu numban badi'ar na saka ta dawo don in samu dan huta. Sai da suka gama wayar sannan ya ajiye wayar ya karasa cin abincinsa. Yana gama waya ya kira ni in zo in kwashe kayan. Sama yawo inda ni kuma na fara kwashe kayan, har na zo wucewa ta kusa da TV set din falon sai na hango wayar tasa tana caji. Da sauri na je na ajiye kayan sannan na zo na dauka na rubuta badi'a test kamar haka. Only na yi missing ɗinki. Da na ce miki ki zauna, wallahi I am joking, please ki yi kokari ki sauri ki dawo as soon as possible. I miss you a lot. Na yi mata sending, ina shirin deleting na ji put steps dinsa. Don haka sai kawai na kashe wayar na mayar na ajiye. Rigima ba uban wanda ta kashe, bari ni ma ta kashe ni. Dan haka babu ruwa na da rigima da Sabit don mun saba. Yana saukowa ya dauke wayar ya fice. Farin ciki ne ya rufe ni, haka Allah ya sa message din ma ya shiga. Bai dade da fita ba sai gashi ya da a fusace daga ganin sa ma na kicin a gurguje na dauko muciya. Gadan ya nufo ni, fuskar nan ta samu take kamar ma an masa mutuwa. Wallahi idan ka karasa kusa da ni sai na muka ma ita wallahi. Tsayawa yana kallon muciyar da ke a hannuna sannan sai ya ja birki. Uban waye ce ki taba min wata, balle ma har ki min text. Me text? Na tambaya cike da raining sense. Baki ma san me text ba ko? Da kika dauka kika kaiwa badi'a text wai ina missing dinta. Ta dawo zaki ce baki san kin yi text din ba iskan yarinya? Ni tunda nake ma ban taba rike waya ba ma, ta yaya ma aka yi ma na san yadda ake yin text? Wannan sharri ne. Na kuma bashi amsa. To ni waye ma a gidan nan da har ma aka yi wa badi'a text, amma baki gani ba? Bayan anan na ajiye wayar na hau sama, kuma lokacin ma da na hau sama ma aka yi mata text din na sani. Oho, ni dai ban sani ba, dan kana taba ni wallahi tallahi. Ka taba kallo na rike waya ne? Balle ma in iya wani abu wai shi text. Duk wannan magana da muke yi muciya tana dage daya, da ya matso kusa da ni zan muka masa ita, babu ruwana da shi mijina ne. Kallo na ya tsaya yana yin tabbas da ba dun muciyar nan ba da tuni ma ya fara muguntar tasa, amma babu halin haka tunda dai yanzu ya san cewa a shirye nake.
kwafaye sannan ya ce za ki gane kuranki ne zan kama ki. A zuciya na ce oho dai na san ta inda za ka rama kuma I am ready. To na riga da na saba yanzu ba na jin komai, wani lokacin ma sai dai na ji nishaɗi don wallahi duk abin da kake tunani kana tunanin a lokacin da ina jin zafi, to yanzu daɗi nake ji kuma babu damuwa ko ka kama nin ma. Juyawa ya fice inda ni na bi bayansa da gwalo, san ma ban san ma zai waigo ba, sai gashi mun yi ido hudu da shi ina masa. Shan kunu nayi na ƙara daga muciyata ya kuma yi, wallahi sai kin raina kanki, bari na kama ki, ya faɗa yana ficewa. Ina jin shi yana waya da Badiya inda yake cewa yanzu ulli kin riga da kin yi bukin kenan, ba za ku iya canceling flight din ba, ki ƙara hutawa mana. Ban san ma me tace masa ba, na dai ji yana cewa mata okay safe journey. Ranar wuni ne ina murna Badiya za ta dawo in huta da jarabar wannan jarbabben nata, ta dawo can su je su karata, ni ma in samu dan sakata in wala. Ina gama abin da nake yi na shiga fadin antifanna na bada labari ina ta dariya, ita ma dariyar ta taya ni, sai da muka gama sannan ta ce bari in baki wani haɗi ki sha, idan kika sha Badiya tana dawowa idan ya kwana a ɗakin ta zai manta da ke saboda salanta ta mace. Da murna ta na ce mata to ni ce har da taya ta haɗa shi da zuma ake sha, sai tsimi wanda ta haɗa ta ce nata ne, shi san ma ba ni zan sha ba, haka kurum ana iya shan sa. To ni dai ina neman hanyar gujewa Sabin ne, me zai kama kai ni shan wani tsimi nata, kila ma na maman Faridin sunan shi makale mata. Da yamma kuma ta haɗa min wani shayi mara daɗi wani in shanye. Da na tambaye ta ko na menene haɗin sai ta ɓata rai. Kin taɓa jin an ce shayi yana maganin mata? Bari ma in baki kawai ki sha. Daga kofin na tattaɓe shi san ma babu daɗi shayin, kuma an ce min shayi. Sai farfesu da ta haɗa mana muka sha, shi ma san ma babu wani daɗi, don wallahi tallahi kawai dai ina ce kamar magani. Anti Fanna a wannan lokacin ta iya girki, amma wani lokacin in ta yi maka girki sai dai kawai a ci da haƙuri, barin ma a ce paper som ne, san ma baya daɗi, wani space take sakawa mai gari-gari, wai haka ma ake a garinsu, ni san ma baya min daɗi kwata-kwata. Ha yarinya ana girka ki dai kina cewa ba daɗi. Tare muka yi dina da ita a nan faɗin nata, kasancewar shi ma Ismailin a nan faɗin ta yake. Sai yamma sannan na tafi da guzurin abinci na, ina shiga talan na faɗa na yi wanka na ɗauro alwalan sallar magariba. Yau gogan bai dawo da wuri ba, don har aka yi magariba san ma ban ji ɗuriyarsa ba, sai can kusan tara sannan na ji shigowarsa. Ban bi ta kan shi ba don komai ba, ba na buƙatan ya min wani abu. Ban tanadar masa komai ba. Ba shi shigo ɗakin nawa ba sai karfe 10 na dare, gashi ya hana ni bacci in dai har bai shigo ba. Haka na zauna ina ta gyangyaɗi. Ranar mun yi wani abu wai shi till down. Daɗin abun I was enjoying myself all alone. Kai, a ɗakin ya karasa baccinsa bayan ya ta sake ya ta tare mun yi wanka tare. Allah Sabit din nan ba yana son ɓata min tarbiyata wallahi. Wajen karfe 6 ya fito ya dauko Badiya kamar sallah, haka nake jin kaina. Ko da ya fito ma sai da karta min wani din kar Badiya ta sake ta dawo ban gama girki ba, sannan ya ce min idan ma kika sake na ji wani abu daga gare ki zaki ga yadda zan yi miki. Yana ficewa ne tsalle tare da cewa freedom. Yana tafiya a mota yana tunanin abin da Asma ta yi masa, san ma bai ji daɗi ba. Wannan yar iskar yarinyar san ma bai ma gama mission dina, ban gama mission dina akan ta ba, ta ruguza min budget dina. Yanzu in Badiya ta dawo ta yama za a iya in samu nan kebe da ita. Ga wani shegin abu a tattare da ita, da san ma mutum baya gajiya da ita. Wani abun da take birge shi da ita shine duk da taurin kanta, amma yakan juya ta yadda ya ga dama kuma ya hauta ta yadda yake so. Kamar kisan san ma Badiya ba ta son kisan, sai ta ce wai kazantar hakan take gani. Ita ko wannan sarkin taurin kan da ya gama har ma ta fara responding, sannan wanka ma tare. Wannan na go area ne a wajen Badiya, wankan ma a ɗakin shi san ma bayi take ba, balle ma yayi joining ɗinta. Sai ta tafi ɗakin ta saka ki a toilet sannan ta yi wanka. Amma Asma tuni ma ta saba da wanka da shi, duk da dai kullum kamar bata so, amma shi hakan san ma bai dame shi ba. Sai kuma bacci tare, wannan ma ba haram bane ga Badiya. Yana son ya gade yana kwance matar shi a jikinsa, amma san Badiya bata so, wai bata son ya farka ya ganta babu makeup. Amma ita wannan san makeup din ma bai dame ta ba, ita dai kawai ta yi wanka ta saka turare mai shegen daɗi da tare masa hankali. Gaskiya tsakanin su akwai bambanci sosai, amma matsalar Asma'u ɗaya ce, baka ce san ma ba har yanzu ba, shi ba shi da ra'ayin bakar mace. Amma fa ta bangaren ta
akan bakar mace, balle har a ce ma zai haifa masa bakakin ƴaƴa. Subhanallah, ai da an yi yaki da shi wallahi, ina shi ina bakakin ƴaƴa, wallahi baya so. Amma kan in dai har za a dinga samun su da irin wannan zakin shi kan dai zai dinka abun nan din, amma ba a mazaunin matansa ba. Ai dole ne ma ya dau mataki akan Asma'u don kar ma ta haihu. Shi yanzu ma ya kawo magana cikin ashe ma za ta iya mafa samun ciki. Ha, gaskiya dole ne ma ya dau precautions akan Asma'u, haka kurum har ta hada shi da bakakin yaya ta cuce shi ya rasa ma yadda zai yi da su. Da wannan tunanin ne ya karasa airport din, inda ya tarar jirgin nasu har ya sauka, san ma ba kamar da ba, yadda ita Badi'an idan ta dawo yake rawar kafa. Yanzu kawai dai ya ji wani iri ne, amma sai ya dake yi mata welcome kamar yadda yake mata a da, sannan suka kama hanyar gida. Kafin masu ƙaraso na gama komai gidan tsab, ban ji tsayuwar motar su ba, kasancewar parking lot din yana can wajen gidan, yana a wajen gidan. Sallamar su kawai naji, inda na tafi da gudu na je na rungumi Badi'a tare da cewa anti Badi'a sannu da zuwa, wallahi nayi bala'in murna dawowar ki. Abun mamaki ya bata, inda take kokarin yakice ni daga jikinta. Bayan ta bambare ni sai ta kai dubanta ga Sabid. SD, yarinyar nan lafiyar ta kalau kuwa? Bai kai ga amsa mata ba, na kuma rungumota. Wallahi anti Badi'a ba komai, kawai dai na yi murna dawowar ki ne. Ina kallon Sabid yana ta doka min harara, sai na share shi. Yanzu tun da kin dawo sai ki karbi duty din kula da mijinki in huta. Da ban kai da karasa ba na ci Sabid ya toshe min baki tare da hankada ni cikin falo. Wuce ki ba mutane wuri da shegin surutun ki. Fadi ba tambaye ki ba. SD, wani duty ne kuma Asma'un take magana na kula da kai? Batare sannan yace, wai wa yake bani abinci in ba ita ba? Wa yake kula da gidan? Duk ita ce fa take. Mu je Ulli, na san ma bakin gaji da wannan tafiyar da kika sha, kawai dai mu bar magana. Jamanin ta suka shige, ni kuma na tsaya ina kallon wannan wawuyar. Tunda ma kika ji na ce dute, ai sai ki harbo jirgin ko? Sai da suka jima sosai a sama, sannan suka sauko, kowannen su yayi wanka ya canza kaya. A zuciyata na ce tabbas mai wuri ya zo, dole mai tabarma ya nade a barsa, dan na san dai an yi abin. Yanayin fuskar Sabin ma san bai nuna wani alamar farin ciki ba ko wani abu, haka dai kawai dai abubuwan sun kawai ne, ba kadaran hada, sai dai kamar ma wani abun da ya shiga tsakanin su, ko ma ya sa ma san ma haka yake bi in ya kwana daki na, da fara'arsa da nishadin sa yake fitowa. Amma wannan daga shiga kawai komai ya canja. Ko ma dai menene su suka sani, sun fi kusa, can ta matse musu, ni dai kawai na samu freedom. Rana da wuri na gama dina, na jera musu. Bayan sun gama ne na kwashi wanka na je na samu na kwanta, na yi juyi sosai akan gado, kamar ma ranar na fara kwanciya akan gado a rayuwata. Wani lafiyayyen bacci ne awon gaba da ni, ina cikin mafarki mai daɗi. Kawai na ji an ɗaka min duka. Ba na ce miki karki kwanta ban zo ba? Maza wuce ki brush, ki sake wanka, ki zo ina jiran ki. Kai, mafarki nake kome? Na faɗa. Rankwashi na ji a tsakiyar kaina. Wannan ma a mafarki kika je shi ko? Kallon shi ne, sannan na ce wallahi ko ka fitar min daga ɗaki ko kuma maka ihu a yanzu matarka ta dawo. Allah baki sa har ihun ma ba za ta ji ba, dan na dura mata maganin bacci. Wai zaki tashi ki gyara jikinki ne ko musu zaki zauna kina yi min bana da bakin magana. Haka na miƙe na shige tulai, ina cikin wanka sai gashi tare muka yi kamar ma yadda yake so, sannan ya nannaɗo ni a tawul, na fito kamar ma yadda yake gani na a littafi. Wasa nake yi da kafata na tako ta kaina. A ɗakin ya kwana, na yi mamaki da ko a jikinsa haka ya kwantar da ni a jikinsa har yayi bacci. Ko cikin bacci idan na yi birgima na koma ƙarshen gado, sai ya jawo ni a jikinsa ya ci gaba da baccinmu. Da asubar fari ya bar ɗakin, a zuciyata na ce an dai ji kunya. Tun daga lokacin ya tsiri min shigar dare, amma ba kullum ba, kwana biyu za ka ga ya shigo ya kwana, in kwana biyu kuma ya zagayo ko ƙiyarsa ma ba na gani. A yanzu ma na fara saba da Sabit sosai, amma duk wannan abin da ake yi Badi'a bata da masaniya akan me yake faruwa tsakaninmu. Rannan tafiya ta kama shi kirikiri, na dinga nuna masa ina murnar tafiyarsa. A ranar da zai tafi da daddare ya shigo ɗakina, muna kwance sai ya ce min, na ga alamar ma murnar tafiyar nan tawa kike ko? Ba kya ganin zaki kewata? Ko kaɗan, na amsa masa. Mitsine ne kawai na ji wanda ya saka ni zabura ba tare da na shirya ba. Ni ma ba zan yi misin ɗinki ba, da daddare ne kawai ma zan yi kewarki, amma zan kira Badi'a mu shahirar mu. Ban tanka ba dan na san halin muguntarsa, sai ya ƙara min wani salon muguntar tasa. Kashi gari da safe sai gashi da sabuwar wayarsa ya kawo min. SGM
Badi'a bata ji daɗi ba, wai me na sai min waya. Ina jin shi na ta lallabanta akan ma wai ko idan suna son abinci kafin ya dawo sai ya haɗa musu. Yana zaune a falo kafin lokacin tafiyarsa yayi, ita kuwa Gimbiyar tana kan cinyarsa sai wani shashagobewa take, tana zuba masa wani kalan shagoba, wai za ta yi kewarsa, za ta yi kewar abin nan kawai da sauransu. Shi kuma sai wani biye mata yake yi, sai ka ce wani ɗan gaske. A da idan Badi'a ta yi masa wannan shagobar ta jinsa yake yi kamar ma baya a duniyar nan, amma yanzu sai ganinta yake wani bambara kwai, ba ma kyan gani akan cinyarsa. Kan cinyarsa Asma'u, amma ita matsalar ta shegen taurin kai ne da ita. Ni kunya ce ma ta sake su ni ta kama ni. Lallai ma namiji sai a gaishe shi. Jiya fa yana ɗaki na anan ya kwana, amma da safe yana wajen ɗayar har da wani zai misin ɗinta. Kai wallahi na dawo daga rakiyar Sabi, tabbas mai fuska biyu ne shi. Ɗaki na shiga, san ma ban ma san lokacin da ya tafi ba. Yana tafiya na je faɗin antifanna, na nuna mata ita, ta nunnuna min yadda ake operating ɗinta. Ranar wuni na yi a can, sai da daddare da na ci na ƙoshi sannan na tafi inda na tarar da bala'in Badi'a, wai na batta da yunwa, kallo bata ishe ni ba. Ɗaki na kawai na wuce inda ta bi ni da zagi ita kuma. Da daddare da wuri na kwanta, ban daɗe da kwanciya ba sai na ji waya na ringin. Ɗaukar wayar ne na duba, nambar Sabin na gani, sai da ta kusan tsinkewa sannan na ɗaga. Hello, na ce masa. Baki iya sallama bane sai hello? Sallamar na yi masa sannan ya amsa. Me kike? Ba komai. Na dai kwanta bacci ne yanzu. Na ba shi amsa. Ke baki san mijinki yayi tafiya ba? Ki kira shi ki tambaye shi ya sauka lafiya ko ya aka yi ba? Ya haƙuri. Ya ka sauka. Yau wuni ne ina koyon wayar nan, shi yasa ma shabba na manta ma da kai. Me? Kika manta da ni? Saboda wata 'yar wayar? Iskar waya, lalle ma ke din nan wai fanna bata koya miki yadda ma ake kula da miji bane? Masifarsa da ya saba ya wuyi. Shiru na yi masa, ya gaji ya kashe wayarsa. Ni ma na ajiye tawa na yi sannan na kuma kwanciya. Can sai ya kuma kira. Oh, yanzu kuma menene? Ina daukar na ji ya ce, ke baki san ma mijinki ya fushi ba? Ya ajiye wayarsa, ki kira shi ki bashi hakuri, baki san yadda ake ba? Shiru ne don san ma ban san me zan ce ba. Asma'u, na ji ya ambaci sunana da harufa masu sanyi har a cikin zuciyata, sai da na ji daɗi. Na'am, ai ban san da fushin nan ma ya biya kauce ba. Na ce kai haƙuri, sai da na roƙa ko? To punishment ɗinki shine ki bani labari kawai. Shiru nai, to ni labarin ma me ma zan ba masa bid, ni na san ma ba mu saba hira ba, ballanta na ma in ce masa ga labarin da zan bashi. Baki ji me na ce ba ne? Na ji. Ai na rasa ma ko ta labarin ma ta me zan baka. Ba ni labarin akan kaina. To fa. Ba ma gwanda ya ce na bashi labari akan garin nan da ban taba zuwa ba. Na yi sharhin da ya zo min a kaina, amma labari a kansa me ma na sani da zan ma bashi labari a kansa. Shirun da ya je ya yi yawa ne ya sa shi cewa tun gaya min abu 10 da ba kya so nake yi. Ban wani bata lokaci ba na fara lissafo su. Na ɗaya, kana da wulakanci. Na biyu, ga mugunta. Haka na dinga lissafo masa halayyansa da bana so, har ma ya dakatar da ni sannan ya ce, na ji, yanzu ki gaya min me kike so a dangane da ni. To fa an zo wajen. Kawai na dinga yi, ashe ya kulu. Masifar tasa dai ya hauyi, ni dai na waji ne kawai da ya gama dai sannan na kashe wayar, ni ma sai da na kashe wayar gaba ɗaya na kwanta. Tun lokacin bai kuma kira na ba har ya dawo gida. Rannan da sassafe shirya, inda Allah ya taimake sa na san da fitar su da wuri, don haka sai na haɗa masa breakfast da wuri. Ina kicin ina wanke-wanke, Badi'a ta kira ni, wai Sabir ya manta da agogonsa in kai masa agogon faɗin momi, don kuwa a lokacin bai ci an ce ya tafi ba. Karɓa na yi sannan na kama hanyar faɗin, a daidai ƙofar shiga na ji kamar ma ana magana, ana ambaton sunana, sai na tsaye don in ji me yasa ake ambaton sunana. Kai kuwa Sabir, ai na ɗauka son yarinyar nan kake, to me zai hana ma ka bari ta haihu ɗin, in ji momi. Gaskiya momi ba na son haihuwa da Asma'u, haka kurum ta haifa min baƙaƙen yaya in yi da su, gaskiya a'a, ni dai kawai dai ina zaki san dabarar da zaki dinga yi mata har ta dinga shan ƙwayar kullum. To gaskiya zan so hakan. Duk da dai momin ta ga rashin dacewar haka, amma kuma bata iya yi wa ƴaƴanta musu ba, san ba ta so, amma kuma Sabir, to shi kan dai haka al'amarin sa yake, kutume laifi lalle kan. Yasa na san da fitarsa da wuri, don haka sai na haɗa masa breakfast da wuri.
ina kicin ina wanke Badiya ta kira ni wai Sabir ya mamanta da agogonsa in kai masa agogon pad din mummy don kuwa a lokacin ma bai ci a ce ma ya tafi ba. Karɓa nai sannan na kama hanyar pad din a daidai kofar shiga na ji kamar ma ana magana ana kuma ambatan sunana sai na tsaya don in ji meye ma ake ta ambato akan sunana. Kai kuwa Sabir ai na ɗauka ma san yarinyar nan kake yi to me ma zai hana ka bari ta haihu din in ji mummy. Gaskiya mummy ba na son haihuwa da Asma'u haka kurum ta haifa min baƙaƙen ƴaƴa da su ni dai kawai ina zaki san dabarar da zaki dinga yi mata ma har ta dinga shan ƙwayar kullum to gaskiya dai zan so hakan gaskiya. Duk da dai momin dai ta ga rashin dacewar haka amma kuma ba ta iya yi wa ƴaƴanta musu san ma ba ta son ta musu abu da ya shafi musu ballantana kuma wannan mutumin wato wannan yaron nata mai taurin kai. To duk da ma na san cewa bai da fans. Allah kuwa. To a littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata yanzu kuma sai mu daura karkuce dai kan za mu tsaya a wani wuri ne yanzu kan haka za mu ci gaba da labarin mu ko. To shikenan amma ba kai tunanin ya kamata ka bari ko da ɗaɗe ne ta haifa kama wa hana ta ba. Mumi akwai fa probability na Asma'u za ta haifi bakin da kuma abin da bana so kenan. Inda a ce ma dukkanin su chance din na fararen ƴaƴa ne me ma zai fi kowa ni ne ma fa zan fi kowa murna amma gaskiya baƙaƙe a awan layi ni kan ba yana yin maganar shi da karan kansa ya san cewa bai da gaskiya gabaki ɗaya dai yana tunanin da yiwuwar haka din. Duk yadda momin ta so hana abun amma fa Sam Sabir ya ki yadda babu yadda iya haka dai ta karba tare da yi masa alƙawarin kullum Asma'u za ta dinga shan magani haka ta masa alƙawari. Sulalewa ne na zauna a ƙasa gaba ɗaya duk wani sabis nawa ya ɗauke shin wai ma baki laifi ne da shi da mijina baya son kalar nan wayyo Allah me ya faru mu ne muka ma kan mu halittar na ɗauka Allah ne ya halicce mu kuma yake son ganin mu a haka kallon skin ɗina na yi wanda yake a chocolate color wanda a kowane lokaci ma na iya glowing kusan sai dai in ban fita ba amma sai an ta yaba kyau na amma wannan kyawun nawa san ma baya burge mijina shi kawai dai bakin nawa ne yake gani baya kallon kyau da abubuwan san ma bai damu da abin da yake cikin zuciyata ba. Jin takon sai yasa ni miƙewa tare muka bude kofar falon san ma ban nuna masa wani abu ba inda na miƙa masa agogon nasa sannan na shige dan ganin na je inda momin take. Tana zaune da sachet ɗin magani a hannunta tana kallo, tana gani na sai ta ɗan firgita amma kuma sai ta daƙe. Zama ne sai na nuna mata ma ni ma ban san ma me ake ciki ba. Asma'u, na ji ta kira ni, komawa ne na zauna sannan na ce, na'am momi, kina son wani abu ne? Yadda ta kira ni ma san babu gaskiya tare da ita. Sam ko ɗaya magani ne dai na samo miki, na ga ‘yar uwarki har yanzu ma bata haihu ba, shi yasa ma na ce bari na samo miki magani ke sai ki dinga sha ko za a dace. Murmushi ne sosai a fuskarta da ba dan naji komai ba da abin da zai sa babu abin da zai sa na ce wannan abin ƙarya ne. Tashi ne na shiga kicin na ɗebo ruwa na kawo guda ɗaya ta bani na haɗe wai dan a haihu da Sabit. Guda ɗaya ta bani na haɗiya in haihu da Sabit. Dan ya hana ni barinsa gwanda ma haihuwa da shi in ya so lokacin tafiya ta yayi babu abin da zai hana ni tafiya. Hawaye ne ta ba ido na wanda a hankali suka dinga gangarowa duk wannan abin da nake wa Sabit bai sa shi ya fara sauna ba to sai yaushe shin wai baki laifi ne gare shi shin shi kan bai da rai ne ya Allah ka dube ni ka saka min cutar wannan da suke yin fuskar nan tawa ba tare da wani haƙƙi na ba suna cutar da ni ganin ina kuka ya sa min tambayar menene babu komai mummy kawai dai ina farin ciki ne yadda kike nuna min so sanyi jikinta yi ta jawo ni ta rungume ni sannan ta ce wani lokacin ne kaina nakan yi jogging abin da nake yi amma I can't help it wata rana kika haihu zaki fahimci halin da nake shiga in terms of deciding what my kids want. San ma bata fahimci abin da take nufi ba amma na san cewar ita uwa wacce ma bata saba kwabar ƴaƴanta ba balle ma ta nuna musu sun yi ba daidai ba ai wannan kan shine daidai a wurinta to wannan shine weakness ɗinta. Her weakness is her voice kuma ban taba jin haushinta ba saboda kowa a duniyar nan yana da weakness ɗinsa amma wannan karan gaskiya ta kai ne bango san ma na daina ganin mutuncinta at least in ɗanta ya tashi yin abu wanda ta san bai dace ba ai sai ta kwabe su ko amma san ba haka take ba ita kan kawai duk abin da suka zo za ta zurma
Tashi ne na kama hanyar faɗin mu, ina shiga ɗaki na kawai nayi na kwanta, kuka ya kwace min. Lallai ma maraici bai yi ba a rayuwa. Inda a ce iyayena suna nan a raye da ko hakan ma za ta same ni, ai sai dai ta kasance ya zo min da sauki. Amma yanzu bana da wanda zan tunkara da wannan magana, don ko idan ma na faɗa wa anti Fanna ma bana shan maganin nan. Hana ni shan maganin nan za ta yi, ta ce sai na yadda na yi cikin, ni kuma kamar ma yadda baya son haihuwa da ni ma kuma bana so, ni ma haka na tsani na haɗa jini da shi. Wani walalin bacci ne yayi gaba da ni, sai la'asar na tashi gaba ɗaya bana jin daɗin jikina, da ƙyar ma na iya dina, ko da na gama ma san ma ban ci ba. Shayi na haɗa na sha sannan na kwanta sai bacci. Ina cikin bacci na ji mutum yana tashi na tare da balbale ni. Faɗan na yi bacci ban jira shi ba, kaina ciwo kawai yake ɗauka sakamakon tashin nan da ya min. Toilet na shiga na yi wanka kamar yadda na saba yi. In ya zo na yi bacci na yi brush sannan mu fito. Yana matsowa kusa da ni da ƙamshin turarensa ya daki hanci na, sai da na ji amai ya taso min. Dan ne zuciyata na yi, amma gaskiya na ciwo yana cina. Yana shirin ɗaga ni, wani yunkurin da na yi ne sai amai ya fito gaba ɗaya, na wanke masa fuska da shi, sai da na amaye duk abin da ke ciki na sannan na iya mai da numfashi. A gaskiya turaren nan ya cutar da ni da yawa wallahi. Ido na a rufe ban yi aune ba sai jin saukar mari ne, na kuma ji wani a ɗayan gefe. Dafe fuska ta nayi, na bude idon nawa, na ci karo da fuskarsa wanke tas da amai na. Duk da zafin marin nan da nake ji, amma hakan bai hana ni murmusawa ba. Allah ya ƙara, ya faɗa a raina. Na faɗa a raina. Daga ni yayi, ya shige toilet inda ya watsa ruwa yana fitowa, ran shi a ɓace yace, ki kwashe bedsheet din nan ki wanke min su tas, idan na dawo da asuba na tarar da su ba a wanke ba kuma ba su bushe ba, za ki gane kurin ki, bari in gaya miki. Ficewa ya daga ɗakin, ni kuma na miƙe tare da kwashe kayan shimfiɗan na nufi toilet. Wanke su nayi, to me ma ya saka ni aman nan ne? Ni ko kaɗan ma ban ce wani abun da za a zo a gani ba, balantana har in ce har ya kai ga ciki na ya cika na yi amai. Ina wankin ina tunani, ko da ma na gama sai na fita waje na shanya su, sannan na samu na tsarkake jikina. Ko da na gama ma ban damu ba, na ɗauki zani na shimfiɗa sannan na yi kwanciya ta. Sai na ce musu asuba ta gari. Da asabar fari ya zo, lalle mutumin nan ya iya doka sammako. Tashi na yayi, sannan ya karta min wonin kar ya sake dawo daga masallaci ban gyara ɗakin ba. Wanka na fara yi, sannan na ɗauko na shanya na gyara ɗakin, sannan na yi sallan asuba. Na idar ina lazumi ne ya shigo ɗakin nawa, lokacin garin ma ya fara haske. Kamshin turarensa ya sa ya fara dukan hanci na, wanda hakan ya sa zuciya ta ƙara tashi. Da gudu na ruga tulin na fara amai har ban ɗakin ya biyo ni. Wani irin iskanci ne yake saka ki wannan aman? Wallahi ban sani ba, ni ba kuma abin da na ci, kawai dai ina jin amai. Na faɗa a maraice. Matsowa ai kusa da ni yadda miki gashin kaina, sannan ya ɗaga min fuska. Wani azaba na jiya da ci kaina, fuskar nan ta sa tamke, san ma babu fara'a. Yaushe rabonki da menstruation? Ya tambaye ni. Shiru ne, don wallahi ni na mamanta calculating da nake yi. In dai ya zo min shikenan, in bai zo ba shikenan matsalarsa. Ƙara ta min gashin nawa, wanda hakan ya sa ni sakin wani irin ƙara. Wallahi ban sani ba, ni kan bana wayyo, wallahi bana lissafi. Sakin kan nawa sannan ya ce ki brush ki fito, ina jiran ki. Brush na yi sannan na fito daga toilet din, yana kwance akan gado, alamar ma in zo in kwanta kusa da shi. Yayi min sannan ya ce min ki brush ki fito, ina jiran ki. Brush na yi sannan na fito daga toilet din, yana kwance akan gado, alamar in zo in kwanta kusa da shi. Yayi min sannan ya ce min wallahi kika sake kika ƙara min amai, wallahi sai na zane ki. Wallahi warin turaren ka ne ba, bana jin daɗin sa, shi yasa fa nake yin aman fa. Wannan matsalar ki ce, idan baki san in daina saka turare ba saboda ke. Ƙarasawa ne kusa da shi na kwanta, ina mai ɗauke numfashi na. Allah dai cikin ikonsa dai ban yi aman ba, amma kuma ana wahala matuƙa. Bayan ya fita ne na je toilet na kwarara shi kamar ma babu gobe. Kai wannan amai sai ka ce me? Ko dai ciki ne gare ni, ko kuma dai na ci wani abu ne mara daɗi. Ni mai ma na ga ta kaina, wayyo Allah, ni kan nabu ne. Ciki a wannan mara gaskiyar, ai dole ne ma an faɗa wa anti Fanna don ta san ma abun yi. Wallahi dan ni dai ba zan zana da cikin wannan mutumin ba. Sabina yana fita daga ɗakin Asma a ɓangaren Momi ya nufa. Fuskar nan tasa kamar ma an aiko masa da labarin cewa zai zama baki. Tana zaune tana lazumi ya shiga ɗakin, sai da ta idar sannan ta juyo. Ganin yanayin fuskarsa ta san ba lafiya. Auta, lafiya me yake faruwa? Momi, ina jin fa yarinyar nan fa ciki gare ta fa, kuma wallahi bana so. Ni kan wallahi Momi bana so. Wa kenan?
wa kenan banda Asma'u, to in banda ma abun momin cikin wa zan ki in ba gaskiya. I can't stand being a father to a black kids wallahi. Ya faɗa bayan ya firzar da wata iska daga bakinsa. Sabid baka ganin ya kamata ka yi murna da farin ciki ganin cewar na daɗe ana neman haihuwar na amma san ma Badiyan bata haihu ba. Bari ma fa bai fi so biyu ba ta yi shikenan shiru. Momi Badiya za ta haihu tunda ta taɓa amma ni gaskiya ba na son baƙaƙen yara. Ita ma a matsayinta na matata ina manage ne da ita. Sannan kuma a ce wai na zo na haɗa ku da 'ya'ya baƙaƙe gaskiya ni ba zan iya ba na so gaskiya. Tsayawa momin ta yi san mata ma rasa ma abin da yake mata daɗi. Wai yaushe ma Sabid zai hankali ne ya fahimci mahalin da matansa sam ita ma bata ga alamar ma Badiya tana son haihuwa ba. Asma'un kuma da za ta iya haifa masa ma ko nawa ne ba tare da ta gaji ba shi wai baya son kalarta. Wannan abun yanzu gaskiya ya fara isarta. To yanzu me kake so na yi momin ai ba akan ta aka fara cikin ba kuma so kawai dai sai a zubar da shi sannan sai in ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan ta kamun ma wani cikin ya ƙara shiga. Kana nufin zaka zubarwa da Asma'u cikin da ke jikinta kenan? Haba Sabid, me yarinyar nan taimaka ne haka? That you so much hate her. Me yasa? Mun san ma baki fahimce ni ba fa. Ba na son baƙaƙen ‘ya'ya ne, farare nake so kamar ni. Ki duba fa cikin gidan nan ma fa kowanne ɗan safafa, kowa fa ɗan safari ne, ba haka kurmin kawai sai ni a fara haifa min baƙaƙe a kaina. ‘Ya'yana su zama bare a cikin dangi, gaskiya ni ban yi wa ‘ya'yana wannan planning ɗin ba. Ina son su je su ma a cikin dangi su zama suna nan daidai da dangi ba wai bare ba, suna nan baƙaƙe ‘yan uwansu farare ba. To gaskiya ba da ni ba. Duk yadda kaga za ka yi kaje ka yi, amma ni na riga da na dawo daga rakiyarka. Kullum I am trying my possible. Ina son in kalli na gani na yi bakin kokari na amma nuna maka amfanin da darajar yarinyar nan amma kullum sai ka ƙara botsarewa kake to wallahi kaje ka yi duk abin da za ka yi amma ban da ni a ciki na faɗa maka. Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta fice wata tare da barinsa a falo, san ma bai tsammaci hakan daga wajen momin nasa ba, ita mai goya masa baya akan komai yayi amma wai yau ita ce ma ta zaɓi wata a kansa, waya tana cewa ma ta gama bakin ƙoƙarinta ita kan wallahi tallahi sai ta tafi. Lallai dole ma ko ma menene sai ya zubar da wannan cikin na Asma'u don ma ba zai yadda ma a haifa baƙaƙen 'ya'ya ba. Wai shi ya ɗauko sannan ya kira wani abokinsa likita. Sun jima suna maganganu wanda ban gane ba ma me suke faɗa. Abokin nasa ya kasance ne mai shegin neman matan tsiya, wannan ɗabi'ar tasa ne ya sa ma suka ɓata da Sabid ɗin, har ma suka raba hanya. Ya san tabbas in dai yana neman mata to ba zai hana sanin yadda ake zubar da ciki ba. Ringin ɗaya abokin nasa ya ɗauka tare da cewa manya ashe ma sa neme mu. Basarwa Sabid ɗin ya sannan ya fara gaishe shi. Bayan doguwar gaisuwa da tambayar juna iyali sai Sabid ya ce masa abokina har yanzu fa ana halin ne ko an daina? Wallahi Sabid tunda matata ta haifi ya mace na sallama sai dai dan abin da ba za a rasa ba amma fa bana daukar yara sai waɗanda suka jiku abin da kaga dai ban farka ba balle ma a farka min ban farka wata yarinya ballanta na farka min tawa kaga shikenan. Ya ƙara shi zancen nasa cikin shakiyancin da suka saba. Ashe dai ba a daina ba inji Sabid. Yo me zai sa a fasa an ba mutuwa ba? Ai babu abin da za a fasa daga cikin rayuwa mutuwa ko hisabi. Muna dai fatan dainawa kafin mu tsufa don kada tsufa kuma ana bin 'ya'yan ciki bai kamata ba. To Allah ya shirya ka. Wato kai dai abun ma wasa kake mai da shi ko? To Allah ya baka sa'a. Kar ka shiryu din ka ga dama inji Sabid. Kai faɗan iska ne. Ya ina shiryuwa amma kana min fatan wani abun daban. Wai ma me ma na nema na ne na san dai ba halin da nake ciki bane kake son ji ko? Shiru Sabid din yayi don shi san ma bai ma san ma ta inda ma zai fara gaya masa ba. Can dai da ta matsaye shi ta dame shi sai ya ce wallahi abortion nake so na yi wa wata wanda ban sani ba ko kana yi. Dan iska ka ce kai ma kai join in group din mu. Ya aka haka ta faru? Ba ku using protection ne? Wani group din naku? Allah ya kiyaye wallahi. Kai ni in ka san ma inda za a yi min kawai dai ka faɗa min bana son wani long story. Ya faɗa a fusace dan yanzu ma hakurinsa ya fara karewa wai ka ji dan iska jahili wai yana ce masa wai ya shiga group din su. Sorry bro, abun bai kai ga na haka ba. Kawai dai ka shigo asibitin mu ana yi, ni ma da kaina ma zan mata karka samu damuwa. Kai ka isa wallahi ba za ka taɓa min matata ba. In kuma
in kuna da macen da za ta yi aikin ka haɗa ni da ita, in kuma babu nemi wani wurin kawai. Haba bros, kawai ka taho. Amma me yasa ma kake son zubarwa da matarka ciki ai ba in zama nake ɗauka ba, balle ma ka tambaye ni kowace questions. Sannan in amsa, wannan personal mata ɗina ne. Kana son in dinga bayyana maka sirrin gidana ne? Haba, in ji Sabit. Sorry bros, kawai dai ku zo insha Allah. Kafin nan na tanadar da komai ready, har ma doctor din, kaji? Okay, see you. Zan shigo da daddare. Sallama suka yi sannan Sabit din ya koma pad ɗinsa, yayi wanka ya fice, ba abinci ba, mai bi ma dan yarinyar nan ma haushinta yake ji sosai. Wai ta yi ciki, to garin ma kaka hakan ta faru, lalle ma ya sanya wallahi yarinyar nan ta raina masa wayo. Kawai shi kenan dan yana abin nan nata kawai ta je ta yi ciki. Jiyan nan ma fa ya kai wa mommy please akan ma fa ta dinga bata, amma wai yau wai ta tashi da ciki. Kai wallahi ma da saki ba zai ma iya ganin bakakken yara a matsayin ƴaƴansa ba, wallahi ba zai yiwu ba. Sai gab da la'asar sannan ya dawo, ina kicin ya same ni ina wanke-wanke. Idan an yi sallar la'asar za mu je asibiti a duba ki, wannan aman naki ban gane mishi ba. To kawai na ci gaba da aikina, sai da na gama sannan na yi wanka na ɗauko alwala na gabatar da sallar la'asar, sannan na je falo na same shi na zaune, na gama na faɗa, mu je waje ki jira ni gani nan zuwa. Wajen na fita, bai wani dade ba sai gashi, motar muka shiga muka kama hanyar asibiti, hankali na a kwance, na san dai ma me za a ce a ciki ne gare ni, shine dai bai san ma ina da shi ba. Muna karasa asibitin ya kira ni wani abokinsa a waya sai kowa ya kashe, kamar ma dama mu yake jira. Gefe Sabit din ya ja suka fara kuskus ban san ma me suke cewa ba. Daga ƙarshe dai na ji abokin na cewa, haba Boris, ai na yi mata bayani baka da matsala. Sai da suka gama gulmar su sannan suka karaso, shi yayi mana jagora har wani ɗaki inda muka tarar da wata likita tana zaune akan wata kujera. Fita aka buɗe mana sannan ta fara min yan tambayoyi, ina bata amsa iya abun da na sani. Sai da ta gama rubuce-rubucenta sannan ta ce min in kwanta akan ɗan gadon nan da ke ɗakin. Kwanciya ne sannan ta ɗaga min riga da ke cikin jikina. Wani abu ta matsa min a ɗan kan cikin nawa wanda yake a shafe kamar ma babu komai a ciki. Sannan ta kunna 'yan kwamfuta da ke kusa da gadon. Ta ɗauko wani abu tana goga shi akan cikin nawa tana kallon cikin kwamfuta. Sai da ta gama sannan ta bani tishu wai in goge in sauko. Hakan kuwa ne. Ya rubuce-rubucenta ta yi a fayil sannan ta ce positive, ya nuna ciki ne, amma kamar ma an so a zubar da shi. To, ni dai kai ni ban gane me suke faɗa ba. Abin da ya kamu kenan. Oke to bari rubuta mata sai ku je ku siya. Sai nurse ta yi mata, ai ba zai bada wani matsala ba, 6 weeks ne kawai zai zube. Oke to mun gode. San ma ban ma fahimci ma me take nufi ba. Ana ɗauka tana nufin ma ba zai bani matsala ba. Don haka sai muka karɓi. Allura ce guda ɗaya muka siya sannan muka je nurses room aka yi min. Allurar shegiyar zafi gare ta ga sakar da kafa. Ko da ma muka fito sai muka koma haɗuwa da wannan abokin nasa inda ya ce mana babu wani matsala. In muna son zama mu zauna, in kuma za mu tafi inda matsala ta faru sai mu dawo. Sabit shine ya matsa akan mu tafi kawai don akwai abun da zai je a ofis ɗinsa. Sallamar mu aka yi muka kama hanyar gida. A kofar gida ya aje ni, ina shiga bangaren antifanna na nufa. Tana gani na sai ta ce min, na je wajen ku da aka ce min ba san inda kike ba, wannan yar iskar kishiyar take. Murmushi ne yadda antifannan ta tsani badi'a, ni ban ma tsane ta haka ba. Ni albishir ma na zo na yi miki anti. Amma kuma kin fara kawo zancen badi'a. Bari dai barin abin da take yi, ta ƙaraso wajena ta zauna ciki gare ni. Don haka shine albishir ɗin da na kawo miki. Ko za ki ji daɗi? Murmushi na yi sannan na shafa cikina na ce, wata ɗaya ne. Ina faɗa mata ina murna. Rungumo ni ta yi, tana murna ni ma ina yi. Sai da muka gama murna sannan ta ce min, asibiti kuka je aka tabbatar? Gyaɗa mata kai ne sannan na ce mata, har allura ma aka yi min, mai shegin zafi. Allura kuma? Ta mecece? Ta tambaya fuskarta da alamar mamaki. Oho, ni ban ma sani ba. Dan da muka shiga ofis ɗinsu suke ta abunsu ni ban ma san me suke ba. Kila ko na ƙara bebin ƙarfi ne. Inji
muka ci gaba da hirar mu dai a haka dai har antifan nan ma tana bani shawara kan in sake in bari ya mata san da cikin nan sai dai kawai ta ganne da shi. Hira ta yi hira muna ta yi can sai na ji marata ta fara wani mitsintsina na tana min muntsini kamar cinnako ne ke cizo na ta ciki na share abu wasa fatun ina basarwa ba har na kasa na faɗa wa antifan nan ga abin da nake ji fa. Ikon Allah ta ce ba yanzu kuka je asibiti ba aka ce muku lafiyar bebin kalau ko dai sun ba ku magani ne? Gyaɗa kaina ne bayan na cije leɓana na ƙasa saboda azaban da nake ji a wannan lokacin. Wani murɗawa da cikin nawa ne sai kawai dai na ji wani yana fita daga cikina kamar ma fitsari kamar ruwa kamar fitsari da kamar menene abu da fita. Antifan na fitsari nake wayyo Allah ban shirya ma zuwan shi ba wayyo Allah fitsari na ce mata. Fitsarin lafiya tashi mu gani. Ina miƙewa ta leka inda na zauna wani irin ƙara ta sake sannan ta kama hannuna. Asma zo mu je asibiti kar cikin nan ya zube. Jikina ne ya fara rawa ina miƙewa jinin ya ci gaba da zuba yana bin kafata. Har mun kama hanyar fita sai ta ga ina zubar da jini don haka dole ma ta raka ni toilet din. Na gyara jikina sannan muka kama hanyar jikina sai rawa yake sai bari nake yi. Asibitin da suke zuwa ta kai ni inda nan da nan aka shigar da ni wani leburun. Ciki ya riga da ya gama lalacewa. Don haka suka taimaka ya ƙarasa fita sannan suka dinga min tambayoyi akan yadda abin ma ya faru. Tsab na yi musu bayanin abin da ya faru. A nan nurse ɗin ta gane allurar abortion aka yi min. Kuma cikin ya fita san ma ba wani matsawa ba. Magani kawai da aka bani sannan ta ce min mu fita tun da dai komai is normal. Antifan na ce ta bi ta ofis ɗin inda ta yi mata bayanin abin da ya faru da ni kuma asarar cikin ya zube gaba ɗaya babu shi. Da kuma yanda antifan nan ta fita daga ofis ɗin alaman maranta ya ɓaci. Asma dama sabid alluran zubar da cikin nan yasa aka yi miki? Ta faɗa tana kuka. Daƙewa ne don ma bana son ta ga weakness ɗina. Anti kaddara ta kuma shiga. Bebin Allah dama yayi ba za ta taka ƙasa ba. Don haka babu komai Allah yana kallon mu kuma zai saka min. Kuka ne ya ci ƙarfi na lalle ma yau na tabbatar da tsanar da sabid ɗin yake min ba kaɗan bace. Sai da muka gama kukan sannan muka kama hanyar gida bayan mun sai magani wanda za mu yi jinyan kaina. Kuna jin kamar ana tura tsohuwar mota ko ta tafi kamar ba za ta tafi ba to anan gudun zan dakata saboda haka sai mu haɗa littafi na gaba. Zuciya mai kyau